ya rena ma wa ni ne ya sai fada mai wannan magana. A to kai wannan magana duk wanda zai zo kama wannan magana ka kama ka sa kore ne hankali a cikin. Ya rena ma wa wallahi. sai ku kuna nan ina cikin gida ina daga cikin daki daga cikin gida ya jin golon ku nake ta yi a san je na faɗo daga Bauchi Allah Ai gidan barci ne. Bauchi garin masa. to ba na je na gana da classes mutumi na arewa ma fiya ka jira Kai. wannan dan fa Yana da hankali kuwa. Allah ba ku ga iPhone na ba. iPhone? 100. Kai na ta fadi da Allah. wallahi na ne Da Allah ku zo. Me kake nema? Wallahi waya A ce dai na iPhone ne da Allah. to kai wani irin lafana ne hatta ka bari irin wannan waya din su faɗi A dai na ne da da ke Allah. ba kuma bane sake Na gane ma shi allura ne. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.